commencer avec les notions que j'explicitais tout à l'heure, avec ce que je commençais à dire sur la question de défense. Il doit être radical sur la possibilité d'une prospérité européenne et française, sans naïveté. Et c'est d'ailleurs le seul moyen d'être respecté par les Américains, les Chinois et les grands émergents. Aussi longtemps que nous leur tiendrons un discours qui est le contraire de ce qu'ils font pour eux et chez eux, nous serons vus comme les grands naïfs de l'histoire. Et donc au fond des gens qui sont déjà en train de disparaître. Ils savent qu'on est déjà en train de vieillir, que nous ne produisons moins qu'eux l'énergie, que nous l'achetons plus cher. Et là, ils sont en train de se dire, et en plus de ça, ils sont gentils. C'est pas un métier d'être gentil. Nous avons proposé aux chefs d'État africains de réorganiser notre présence. Comme on est très poli, on leur a laissé la primauté de l'annonce. Mais vous ne vous trompez pas, c'est nous qui l'avons... Et parfois, il a fallu pousser. Mais pas parce qu'on est poli, correct et qu'on se réorganise nous-mêmes qu'il faudrait que ce soit retourné contre nous en disant ils sont chassés d'Afrique. Je peux vous dire que dans bien de ces pays, on ne voulait pas enlever l'armée française ou même la réorganiser. Mais on l'a assumé ensemble. C'est ça le partenariat. Et donc oui, nous sommes en train d'ouvrir un partenariat de sécurité et de défense nouveau, où on aura des bases stratégiques. Djibouti en fait partie, c'est pourquoi elle est d'une toute autre nature. Je l'ai évoqué devant nos militaires, elle sera pérenne, stable, parce qu'elle est régionale. Et on va demander à nos partenaires de savoir exprimer leurs besoins en termes de défense. Mais on va faire plus de formation, plus d'équipements, plus de renseignements, plus de contrats aussi dans la durée de défense. On va qualifier la menace avec eux. Et on va aussi inventer une nouvelle relation, comme on l'a fait ces dernières années avec le Bénin, relation inédite, comme on va le faire avec le Nigeria, où on a commencé un dialogue stratégique qui n'existait pas jusqu'alors, ce qui était une aberration. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnaini, yau Litinin ce landi kenan. 7 ga wata na 7 Rajab, hijira 1446, yayi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 6 ga wata na 1 Janvier miladiya 2025. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Masha Allah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ‘yan Nijar da ‘yan Najeriya, Larabawa suna cewa alhaqqu ma shahida bihil adu. Gaskiya ita ce wato abinda maki ya bayyanar. ‘Yan Najeriya suna tambaya sun ce Tinubu ya zo ya yi musu bayani wace alaƙa ce ya ƙulla tsakanin shi da Faransa. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya tabbatar ma duniya cewa Bola Tinubu ya karɓo kuɗi da ya jibge turawan mulkin mallaka Faransawa a arewacin Najeriya domin a halaka arewacin Najeriya da Nijar. Yau suka yi sun ka tumayo ma mutane munafukan malamai baya an ci a ta a bincike ba su yi bincike ba, sun kai ta magunguna suna haushi. Yau sai gashi Allah ya buɗe bakin Makuran da kanshi ya tabbatar da cewa sun kulla alaƙa tsakaninsu da Najeriya ta soshi yanzu haka. To yanzu mi za a cewa wayanda ke bukata su san wace alaka ce Tinubu ya kulla da Faransa, to ga ta ita ce alaka. In baka jin turanci na Faransa, ka ba wanda ke ji ya faɗa ma abin da an ka ci. Gashi nan dai shugaban Faransa na ya faɗi wannan magana, amma wannan bawa Allah aka yo mishi ca saboda soyayyen da yake yi ga al'ummar ƙasar Nijar da soyayyen da yake yi ga mutanen arewacin Najeriya, irin bala'in da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani hanga arewacin Najeriya yake ciki, ga na Lakurawa, ga na su Bello Turji, ga na yan kidnapping, ga na kaza, sa'annan kuma a ce har yanzu ga turawan Faransa kuma a cikin arewacin Najeriya. Yace mutane a tai a bincike. Maƙiyan Allah, maƙiyan addinin musulunci waɗanda ba su son gaskiya suka yo wab. Don mi zashi cewa haka nan, abinda yayi hora yayi masa, abinda yayi kaza. Yau sai gashi Tinubu shi abin nan Makuran shi da kanshi ya bayyanar da bayani. Yanzu ina Tinubu shike, yanzu dole shi to shi kare kanshi ya ce Makuran ƙarya yake yi, ko kuma Nuhu Ribado ko ba ya ce ƙarya na aka ba su da wata alaka ta soji tsakaninsu da Faransa ba. To Ribado gashi Allah ya ƙaryatar da kai,
Allah ya kumyatar da kai tun baka tai gaba ga Allah ba. Allah ya tona maka asiri ya nuna makaryaci kake, tare da kai ne aka hada domin a cuci arewacin Najeriya. Ga dai maganan makuran nan kowa ya ji da kunnen shi. Yanzu cikin mutum biyu dai sai ɗaya yayi ƙarya. Ni dai ban ga abin da zai sai ya makura ya tar da ƴan jarida yau ga magana ba. Kenan ko kai ka kasance makaryaci ko shi makura ya kasance makaryaci. Saboda haka Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka, Allah ka ci gaba da bayyanar da gaskiya. Ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da sifofinka madaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda bamu sani ba. Ya Allah dukkan wanda ke ɓoye gaskiyar wannan al'amari Allah ka tona masa asiri. Ya Allah dukkan wanda ke ɓoye gaskiyar al'amarin da ke faruwa a arewacin Najeriya Allah ka tona masa asiri. Ya Allah dukkan wanda aka haɗa kai da shi domin a cuci arewacin Najeriya da Nijar Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka maishe shi asfala safilina a cikin al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban kasa Abdurrahman Chani, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka kiyaye mu da shi, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo domin boye gaskiyar wannan al'amari da ke afkuwa a arewacin Najeriya zakuwa Nijar. Allah ka tsare mu na shugabanninmu, Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka tsare mu kanmu daga makirci wa'annan munafukai azzalumai. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana yan Nijar. Wani karin magana da Hausawa suke cewa idan da rabon kura ga takobi sai a sayo akuya, ita ko akuya kura ta kashe ta. Allah ya shi kan dan kwairo shi yayi wannan waka, yace idan da rabon kura ga takobi sai a sayar akuya, ita ko akuya kura ta kashe ta. To wannan duk addu'o'i da kuwa garara yayi ya sa ayi, wallahi akan shi ne za su koma, saboda na ɗai rarara baka da haƙƙi ko guda ga Abdurrahman Chani, baka da haƙƙi ko guda a ƙasar Nijar, kai ba ɗan Nijar ne ba. Da kai ɗan Nijar ne a ce an cuce ka a ƙasar Nijar, kai yi addu'a Allah sai ya karɓa ma. Ba a cuce ka ba sannan kai ba ɗan Nijar na ba. Kuma ka san da duk addu'ar da kai Alƙur'ani in an karanta shi bai faɗuwa banza, sai ya yi aiki. Kuma aiki zai yi da turne ya koma a kanka. Kuma da ɗan Najeriya ya samu ya tambayi rarara tsakaninka da Allah rayuwarka ta yanzu da ta da ƙaƙa take. Wallahi rarara zai faɗa maka da cewa a cikin ɗan kwana biyun ga a hirgice yake babu cikin zaman lafiya. Saboda mi? Saboda taɓa ƙasar Nijar, saboda taɓa martaban mai martaba Abdurrahman Chani, wanda duniya tana yi mai shaida akan mutunan gaskiya ne. Wallahi wannan abada a ce matar shi ta tambaye tsakani da Allah ko kuma ta faɗa muku tsakani da Allah a kwana biyun ga rarara babu cikin kwanciyar hankali. Rarara a hirgice na yake. Kuma ku diba cikin wannan dan bidiyo ku gani, bayan wai karanta alkur'ani mai tsarki sai aka to ana kidi ana rawa. Abi ya zama bid'a, abi ya zama shirka kenan. Sannan zai ja hankalin wanda ake cema alhikima. Alhikima a duniya ka san da mutane sun san da cewa kai ashe baka da ilimi, wawa na kai. A duniya ni ko da shike tun lokacin da Adamu Zango yayi magana da cewa yayi kamfe a cikin kasar Niger an ba da miliyan 180 an doke sarbe banza an bashi, da ka hito kana ƙaryata Zango sai ne san da cewa ashe kai makareci ne, ashe kai baka da ilimi, ashe kai wawa ne. Na farko kasar Niger ta yi maka riga ta yi maka wando alhikima. Kana da kamfanuka a duka cikin fadin Niger, tun daga Maradi, Zandar, Difa, Agadez, Tawa, Tilaberi, Niamey, Doso da sauransu, babu inda baka da kamfani na sai da magani. Da wuri da kana da hankali, kana da sarbon kai na aiki, da za a tahiya da kai wuri wannan abubuwa sai ka nuna cewa a'a kai baka zuwa. Amma a cikin hikima wane saboda abubuwan da aggara a ƙasar Nijar.
to wannan ya hito karara mu kuma mun yi kira da cewa shugaban kasa mai daraja Abdurrahman Chani duk wani kamfanin magani a cikin kasar Niger wanda ya shahi Alhikima a ruhe wannan kamfani. Zaman mu na yan Niger mun yi kira a wannan, kuma yan uwa ku watsa wannan labari. A lokacin da Ezango yi magana da cewa an ba da miliyan 180 ga rarara, wanda Ezango shi ya rage bai ma sa abin da an ka bada ba. Akwai wanda tabbatar muna da cewa miliyan 200 ne an ka ba rarara, kuma wace waka ce yayi? A cikin waƙoƙi rarara idan ka ɗebe zagi, ka ɗebe zage-zage, ka ɗebe cin mutunci, wallahi rarara bai iya waka ba. Alhikima ya hito yayi defender ƙe rarara. Ya manta da cewa a san shi a duniya ta dalilin su Ezango da suka hito suka yi waka tai. Ezango shine le premier wanda ya hito yi waka Alhikima, ya tallata Alhikima a duniya, kowa sa Alhikima. Amma sai da ci mai mutunci ta nan ya nuna shi da kiki ne. Naziru sarki waka ya taɓa yi wata magana inda ya ce shi yana da tarmamu 3, rarara bai da ko guda. Saboda rarara jahili ne, na ɗai bai da ilimi, na ɗai bai iya waka ba, zagi ya iya. Mayya suna yi wata karin magana suka ce idan ka zama jahili ka zama wawa, wata al'umma take umfani da rayuwarka, wata al'umma take umfani da damarka. Yau duniya ta sani rarara 'yan siyasar Najeriya suke umfani da dama tai, 'yan siyasar Najeriya suke umfani da rayuwar rarara. Kuma na faɗa muku wannan magana, rarara addu'ar da duka yi ma Niger wallahi akan shi za ta koma. Kuma rarara ya kamma hirgita ne a yanzu, wallahi ba zai yi albarka ba in Allah raida, saboda mai martaba shugaban ƙasar mu mai daraja Abdurrahman Chani. Kadiba duk irin cin mutuncin da kake ma 'yan Najeriya, kana zage 'yan Najeriya, duk irin abun da ake ma 'yan Najeriya, ka hito ka bayyana 'yan Najeriya na godiya, to wannan Allah ya ka ƙarshen ka ne bi iznillahi. Kuma kai Alhikima, wallahi wannan kira muna yi ne a ruhe kamfanukan Alhikima, ko kuma idan gwamnati ba ta ɗauki wannan mataki ba, to wanda ni yi bidiyo jiya ne ce za mu yi kira ga 'yan ƙasa su hito su ƙona wannan abubuwa nashi, za mu yi wannan kira. Idan kuma kana da dama ka hito ka tambayi gafara ga 'yan Nijar, wannan abubuwa da an ka gane ka cikin wannan wuri, ka baranta kanka da rarara. Idan baka baranta kanka da rarara ba, to wallahi za mu yi kira a ƙona ma'adananka a cikin ƙasar Nijar. Ka hito mun baka lokaci kaɗan, ka hito ka baranta kanka da rarara. Wannan shine sako. Yan uwa ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala Allah ya tsare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗauka Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.